duk wanda ya yarda da kalmar Muhammadu Rasulullahi in ci wannan alfarman ne ma ya je ya kalli wannan bidiyon da babanci ne da yayi na karshen postin dinsa a page dinsa. Wato Allah yana fidda rayayye daga cikin matacce, ya fidda matacce daga cikin rayayye, na yarda da wannan. Kar ka sake ka aibata mutum, kai kar ka sake ma kai jojin mutum akan abin ka baka san shi ba ma kawai. Wani irin raddi yake yi a bidiyon da ya a ƙarshen nan na wannan da Christian da Muslim. Wani irin raddi yake yi wa fastoci, sun zage shi, sun aibata shi, sun zira shi dan ya zage su ko dan ya wani abu. Wallahi wani irin bidiyo yake in ya kuta in ni ne da tuni ban fasa ma waya ta ba garin hau. Wallahi me ya faru aikin Allah ke gaskiya tana gaban ƙarya amma mu ce zuwa yazo yana zagin Kirista wannan dole ne to ya kamata da Allah da annabi wannan mutum ta wallahi yawa da fasfo mun kowa ya ce na zagi Kirista to ai ya kamata a dauko bidiyon sai a kafa ni inda na zagi Kirista. Na ga muku ni addini ba ni dama ba, babu wata hujja da zan zo ita zan zagi Kirista addini ba, babu ita, amma in ga mai gaskiya da faɗin gaskiya da zagi kenan in ka faɗi gaskiya zagi ne ya kamata ka fito ka kawo wata hujja cewar ai in ka faɗi gaskiya shi ma zagi ne. Ɗan gudu zagin da kuke muna ku kira mu da ƴan ta'adda da kai da Pastor David Mamman ku ce mana ƴan ta'adda ku ce mana waye ke ilimi duniya. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Na rantsi da Allah in yayi saka bidiyon postan nan in yayi magana sai ya ce kai me yasa kake rudewa ne, ni ba haka nace ba, ka ji abin da nace a guri kaza. Ya ki yadda a ruda shi, ya ki yadda ya ji haushi da gaske wannan da awai ya fito yi. Amma wasu malamu ba wani ba, ko da yake ni ba na shiga ta ma saboda wannan al'amuran malamu, kamar mata nan da suke ta maganganu akan wannan maganar takalmin annabi, ai wannan yace ya fi shi, wancan yace bai fi shi ba. To kai farin ciki kake so kai akan wani abu na annabi ya bai kai ka ba, ko kuma faɗin to wai wani sako wannan kes din ma yake so ya isar. Kar in sauka mani daga shoulder da na dauko. Allah ya shiryar da mu, ya gadar da mu gaskiya. An kuna yi ne dan wani biyan bukata ku, Allah ya ganar da ku. In kuma ba ku gane ba, Allah ya watsa al'amuran ku. Duk wani malamin da zai dauko akan wannan topic din na takalmin annabi ya fi shi bai kai shi ba ko ya fi shi, to ubangiji ya Allah duk wanda to kai yanzu gadon uban kama yau aka ce an zare maka allura daga ciki sai ka yi tsinin baki, sai ka shigar da afila wata kotun ka ce baka yadda ba. Bare kayan Allah na annabi na to kai yanzu ko ba a ce maka ma ba, kai yanzu za ka iya sadaukar da kimarka da mutuncinka akan ko da kasar da annabi ya taka bace ba. Allah ya sa mu dace. Amma fa babanci ne da yana yi wa kiristoci wani irin wannan raddi. Yace an ce ya zage su, yace wai wani fasto yace kana ta zagin fasto kai kiristoci, yace yace wallahi a zaman ba zagin ka nai ba, ni ban zage ku ba, hujja ce na baku a guri kaza na ce kaza. Kuma wallahi Allah fa nace muku yana fitar, wallahi kar ku yi zamanin babanci ne duk ya shiga cikin manyan malaman nan. To shi yaushe ya tara wannan ilimin? Kenan kun ga ƴan dirama da kuke zagi ko kuke wani abu, kowanne Allah kadai ya san me aje mai a alƙawarsa. Kun san me Allah ya aje musu, kun san irin arzikin da ba su na ilimi kafin su fito su fara fim din. Iyayen su kun san irin wace fafutuka, kawai dan dai shi dan adam Allah ya rubuto mai abu dole sai yayi shi, to dole fa sai yayi abun. To shi yasa haska fito suke fim. Amma da dama ƴan drama wasu wallahi billahi alqudratu da ba wannan magana ake ba. Kai mun yi alfahari da wannan bawan Allah, Allah ya yafe masa kusakuransa, Allah ya bude masa kwalwarsa, ubangiji ya ƙara zuba fikirar alkur'ani a cikin kwalwarka. Ka ji ba zagi ba wani abu ba tunzirawa ba a sai dai ya baka cikin ilimi. Yace masa, yace a zaman, yace bazan ce maka komai ba, yace amma kayi magana, kayi adawa da hujja, kai adawa ta ilimi. Yace ni ban zo in zage ku ba, yace amma kwangila tabbas addinin ku addinin kwangila ne, in ba haka ba ya za ku yi kaza a guri kaza ko ku sa ayi kaza ayi kaza. Daga yin magana shi fa kadai yayi, ba yan drama ne suka fito suke, ina jin tunda yake ma yan drama ba su taba fitowa sun ce kaza ba. Amma sai wai aka tace sai a ce dan drama, to shi dan drama dan wuta ne ko kun gida ubangiji an ce shi kenan mutum wannan ne. Kowa akan neman sa, kowa da yadda Allah ya tsaro masa zai yi rayuwarsa. Kun manta a gidan ai Fir'auna waye raino a gidansa, saboda Allah haka ya tsaro. To shi yasa nace muku Allah yana fitar da kai, muna alfahari da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da yi masa. Na rantse da izzar ubangiji ba wai don wani abu ba ko don wannan. Idan da a ce da gaske, idan yanzu da a bangaren ma wannan din ya fito, saboda kowa ka faɗi wannan din su, wallahi da a bangaren Christianity ya fito ko billahi lazi da tuni yanzu sun san menene za su yi wajen ƙara ƙarfafa mai gwiwa.
to mu ma muna da manyan malaman da manyan masu kuɗin da manyan masu ikon da za su iya tsaya wannan yanzu a ce ya daina sabgar fim din nan, ya daina kowace sabga, a tsaye da shi a gurin yada addinin musulunci ya mutu a haka. Duk wanda ya dafa mai gurin yin wannan, gurin yada wannan alkhairin, ya san me zai samu a gurin Ubangiji. Allah Ubangiji ya kawo masu zuciyar da za su tsaya masa, saboda karfinsa ba zai kai shi kadai ya tsaya a baki dai da hujja da komai da iliminsa zai iya, amma wajen bangaren wasu abubuwa, kun fahimci wasu abubuwa me nake nufi, irin responsibility na zuwa a musulantar da wasu, a ganar da wasu gaskiya, a bawa wasu ilimi, a yi ne da za a tsaya wallahi a karkashin inuwar baban Cinedu ba karamin abubuwa za a samu a cikin addinin musulunci ba. Allah Ubangiji ya kawo masu kishin addinin musulunci, Allah kuma mu ma ya mana arzikin da zamu irin wannan wayanda kuma suke da shi Allah ya ba su ikon yin. Amma fa addinin musulunci shine dar, ku fito ku zo mu yi da fifi ko saboda wajen tsallaka tsiradi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, babban bakin ciki na an ga mutum ya mutu ba a musulunci ba. Duk wata hayaniya inda ka mutu a musulunci wala bayan haka ne, saboda ko danki da nafin da ake wannan haudin da meye ni fa inda mutum ya mutu a musulunci to kawai sai dai a ce to rabbi sharh li sadri wa yassir, to me zaka ce? Sai da ka rufe kai, ku bar wannan sabga ku fito na. Kuma shi yanzu wannan bawan Allah ya ma sunansa na manta, Allah dai mana jagora, Allah shi kuma ya ci gaba da bashi fikira da bashi haƙuri gurin jure wa'anda abubuwan da wawaye suke yi game da da'awar da yake, saboda akwai wawaye da ƙiƙar sai a ce dan fim. To ni yanzu akwai a malamai akwai wanda da dama ba zan so su zuwa iyayena ba, zan yadda baban Cinedu ya zo, kun tsane to ni a haka nake. To za a da kyan ne